wasu sun mutu, wasu sun suma, gidaje da dama sun ruguje, ɗaruruwan mutane sun bar asibiti, dubbannin mutane kuma sun bar gidajensu a dalilin barkewar wani babban dam da ake kiransa da suna Alodam a Maiduguri. A iyaka haka ba, ruwan har gidan gwamnati an tabbatar da ya shiga, sakamakon ruwan mai ƙarfi ne. Kasuwa ma da benaye, ruwa an ce wasu har wuya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan ma kofa biyu ne, gashi nan mutane suna barin matsugunansu domin su tseratar da rayuwarsu. Kazalika kuma nan makabarta ce, gashi nan daga can nesa in kuka duba za ku ga katangar makabartar ta ruguje, ruwan ya barka ya shiga. Takaice muku jama'a, matsalar ta wuce duk inda ba ku tunani. Wallahi a tarihi ni ban taba jin ruwa irin wannan a Maiduguri ya barke ya zo kamar haka ba, kuma duk dan Maiduguri ya san da wannan abu. Takaice muku, nan ma kofar Shehu Umar nace, ku duba ku ga inda ruwa ya mamaye gurin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle dan Maiduguri ya ga abin da bai taba gani ba a bangaren ambaliyar ruwa. Tabbas wannan abin alhini ne, kuma abin ajajanta a ɗan Maiduguri ne. A madadin daukacin al'ummar musulman duniya, ni sultan ina jajantawa ɗan Maiduguri. Kazalika kuma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo muku mafita, kuma Allah subhanahu wata'ala ya kare ku daga fada kowanne irin ibtila'i ne da dukkanin musulman duniya. Kuma zan yi amfani da wannan damar domin kira ga federal government da kuma state government, wato gwamna Zulum da kuma Bola Ahmed Tinubu, da aidin mai yiwuwa domin tseratar da rayuwar al'ummar Maiduguri. Kuma na share bidiyon nan domin saƙon nan ya je inda muke so. Subscribe my YouTube.